Silent. Silent at the background, please. Silent background. Sound. Cikin daki a shiru. Sound. Sound spirit sir. Action. Shigo. To, ya haka ta kasance kuma? Cefane na kawo mata. Cefane. Yanzu nan ma Wani irin cefane? ko ajiye cefanen ma ban yi ba ita ta karɓa ta ajiye ta ce ba ta ɗauki komai. Cefane ne har cikin ɗaki? Cefane na kawo mata yanzu yanzu ba ka ta ba. Cefane na kawo mata yanzu nan. Malama har da ke za a haɗu a cin mutunci? Eh? Ka san me nake so da kai? Na rantse da Allah, wallahi ba zai yi ba sai an yi caji. Caji kuma? Caje. Caji. Caje na ci. Kin ga. Malama ki ya haƙuri. Ni wallahi yanda ya gaya miki gaskiyar nan gaskiya ne. Cefane ya kawo min dan haka ma ni kin ga bari in shiga in ci gaba da Za ki iya mun shiru? Na dawo kanka. Ka san me nake so da kai? Wallahi. Da na jiya, da na yau, da na gobe kuma. Wallahi azum sai ka biya. Me yasa kike haka? Na ga ni duk wani abin da kamar kuma kina Baby low. Na ce baby low. Zan saki. Ai wannan. Ka daina bidiyo don Allah. Mu je. Da shi. Pick up. Daga Action. daga bebin nan kina ɗora zani. Ya isa. Silent dan Allah ciki. Action. Na ce baby low. Ka ji? Baby low. Ka san me nake so da kai? Yanzu nan. Da ni da kai kafa ta kafar ka za mu je. Kai min transfer in ji bam alert account ɗina. Mu je.